Wani mutum wanda alamun sun nuna cewa mai ƙaramin ƙarfi ne, ya shiga wani shagon sayar da bargo. Sai ya tambayi mai shagon, "Wane bargo ne ya fi kowanne arha a nan? Domin ina buƙatar bargo guda 6 saboda iyalina. Amma abin da nake da shi yanzu 25,000 ne kawai." Sai mai shagon ya ce, "Ina da wani bargo na daidai kudinka, kuma yana da matuƙar kyau wajen dumama jiki. Farashinsa da arha sosai, Naira 5,000 ne kacal duk guda ɗaya. Sannan kuma akwai garbasa da muke bayarwa, idan ka sayi guda 5, za ka samu guda ɗaya kyauta." Zuciyar talakan nan ta cika da farin ciki sosai, nan da nan ya fito da 25,000 ya biya kuɗin bargunan guda 5 ya kuma karbi guda ɗaya kyauta. Ya tafi da bargunan yana murna. Bayan ya tafi sai abokin mai shagon wanda yake tsaye a wurin ya ce cikin mamaki, "Shin wannan ba shi ne bargon da ka ce min shi ne ya fi kowanne bargo kyau ba, kuma ya fi kowanne tsada a shagonka wanda ka sayar min da shi makon da ya gabata a kan 60,000 duk da cewa ni abokinka ne?" Sai mai shagon ya amsa, abokina haka ne, wannan shi ne bargon. Na sayar maka da shi a kan 60,000 ne ba tare da na sami ribar ko sisin kobo ba. Amma ga wannan mutumin miskin, na sayar masa da shi ne a matsayin sadaka saboda Allah, da kuma tausayawarsa shi da iyalansa, domin yanzu lokacin hunturu ya kusa. Ina fata Allah ya tsare ni daga shiga wutar jahannama saboda wannan sadakar da na yi. Na rantse ba don ina ta tsoron kada in zubar wa mutumin nan da mutuncin shi ba, da na ba shi dukkan bargunan kyauta, amma ban so in kunyata shi ko in nuna masa cewa sadaka na yi masa, in zubar masa da kima. Wannan yana ɗaya daga cikin mutane masu daraja waɗanda burinsu shine samun yardar Allah Madaukaki.